ga abubuwa guda 4 da bai kamata ka tambayi mutum ko kuma ka gaya ma mutum ba. Ku gaya mana a comment section wanne aka taɓa tambayan ku kuma wanne aka taɓa gaya muku. Abu na farko shine tambayar mutum me yasa bai yi aure ba har yanzu. Ba matsalar ku bace, ku daina tambayar mutane yaushe za su yi aure ko kuma ka ga mutum ka ce wai kai har yanzu baka yi aure ba ko kuma ki har yanzu baki yi aure ba. Ina ruwanku? Ku ke ciyar da su? Abu na biyu, har yanzu baki haihu ba ko har yanzu baku haihu ba me kuke jira? Ba matsalar ku bace. Mutane suna fama da matsalolinsu ku kyale su. So abin da za ku iya yi shine ku mutu addu'a Allah ya bashi mai albarka, amma ba matsalar ku bace tambayar mutane me yasa ba su haihu ba ko kuma me kuke jira ba ku haihu ba har yanzu. Ina ruwanku? Ina ruwanku da matsalar su? Kun san abin da mutane suke going through, like yanda kai sharp ko da yaushe kin haihu. Ba haka ne ma kowa ba. Akwai waɗanda back and forth su ta wahala a jina kuma still ba za su samu haihuwan nan ba. So ba wai ra'ayinsu bane ba. Ba matsalar ku bane tambayar mutane me yasa ba su haihu ko kuma yaushe za ku haihu ko kuma har yanzu ba ku haihu ba. Ba ruwanku da wannan. Abu na 3, haka kawai from nowhere ka ga mutum da yaron shi wai ka ce yaron nan naki bai yi kyau ba, kowa ne ya fi shi kyau ko ka amma dai ɗan ga naki ba shi da kyau ko amma dai ɗiyan ga taki ba ta da kyau. Like ina ruwanku? Yaron bai yi kyau ba ko to ku canja shi, ku yi molding ɗin shi ku mai da shi mai kyau, ku gyara shi. I don't even understand. Ina ruwanku? Kun ga mutum da bebin shi, kowa yana son bebin shi, bebi duk bebi ne, haihuwa da haihuwa ce. Ba matsalar ku bace. Kun ga mutum da bebin shi, ku bar shi da bebin shi. Abu na 4, kun ga na manta na 4. Okay, yawa. Abu na 4, ka ga mutum cikin yanayi, ka ga mutum cikin wani matsala, haka kawai ka kalle shi. Da ni ce da ba haka zan yi ba. How did you know bayan matsalan bai same ku ba? Like ya kuka san ba za ku yi haka ba? Baka shiga wannan matsalan ba, so ya za a yi ka san cewa ba za ka yi haka ba? Maybe in ka shiga matsalan sai ka yi behaving worse than wannan mutumin da ka ce kai ne ba za ka yi haka ba. In ka ga mutum cikin matsala ba magana wai da ni ne ba zan yi haka ba. Ba wannan magana. Kawai ka ba ma mutum shawara. Salin alin. Baka san abin da yake ji ba. Baka san abin da yake ji ba, da kai ne baka san in ka shiga irin wani maybe you do worse than abin da wannan mutumin yayi. So ba magana wai da ni ne da ba zan yi haka ba. In kana da shawaran bashi ka bashi, in baka da shawara kan bakin ka kai shiru ka bi shi da addu'a. Allah ya sa mu dace.